Assalamu alaikum, barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Duniyar Masoya TV. Kamar yadda ka gani a poster ta wannan bidiyon ta wurin zuciya, gashi mun kawo muku shi a wannan tasha ta Duniyar Masoya TV. Daga yanzu ga mai son Indiya Hausa ya subscribe a wannan tasha mai suna Duniyar Masoya TV. Insha Allah daga yanzu za mu kawo muku indiyoyi fassara Sultan, fassara Algaita. A yau ma mun kawo muku ta wurin zuciya, yana ɗauke da makullan sirri guda 6. So sabida haka sai ku biyo mu tun daga farko har zuwa ƙarshe domin ku ji makullan sirrin. Lamba ta farko daga cikin makullan sirrin shine lambar 8. Lambar guda 6 ne. Bayan ka ɗauki makullan sirri ka kalli bidiyo tun daga farko har ƙarshe, ka saurari kuma ka ɗauki makullan sirrin, wato sai ka je a description ka danna link ɗin bidiyo, so ta nan ne zai kai ka saka wannan makullan sirrin. Mu je ga lamba ta gaba. Lamba ta gaba shine lambar 0. Mun faɗi makullan sirri guda 2 saura guda 4. Makullan sirrin guda 6 ne, so saboda haka ku biyo mutum daga farko har ƙarshe domin ɗaukar makullan sirrin. Mu je ga lamba ta gaba. Lamba ta 3 daga cikin makullan sirrin shine lambar 8. Mun faɗi guda 3 saura guda 3. So saboda haka ku yi mana subscribe a wannan tasha mai suna Duniyar Masoya. Wannan fim shine na farko a Indiya Hausa da muka taɓa kawo a wannan tasha. Duk wanda ya san tashar Algaita Media Plus, wato ni ne mai ita, so tashai wannan akwai wasu gyare-gyare da ake yi, so za mu bari nan da wasu 'yan kwanaki ko kuma 'yan watanni kafin ta dawo daga aiki. Yanzu mun dawo a wannan tasha mai suna Duniyar Masoya. A nan ne za mu kawo muku indiyoyi fassara Algaita, fassara Sultan kamar yadda muka saba. Mu je ga lamba ta gaba daga cikin makullan sirrin. Mu je ga makullan sirri na gaba. Na faɗi makullan sirri guda 3 saura guda 3. Yanzu zan faɗi makullan sirri a lamba ta 4 shine lambar 0. Yawa, na faɗi makullan sirri guda 4 saura guda 2. Yanzu makullan sirri guda 2 suka rage. So sabida haka idan yau ne farkon zuwanka a wannan tasha, idan dai kana buƙatar Indiya Hausa ko da idan an saki ka ringa samu, so kai subscribe a wannan tasha mai suna Duniyar Masoya. Daga yanzu insha Allah duk wani film da zamu rinka kawo a wannan tasha zamu rinka kawo shi a madadin wancan tasha mai suna Zallar Indiya Hausa TV, wadda muka canza mata suna zuwa Algaita Media Plus. Ita wannan tasha muna wani gyare-gyare ne, so saboda haka idan mun kare zamu rinka kawowa, kuma zamu rinka kawo a nan. Yanzu mun dawo a Duniyar Masoya TV. Na faɗi makullan sirri guda 4 saura guda 2. Yawa, mu je ga makullan sirri lamba ta 5. Lamba ta 5 ita ce lambar 1. Yanzu na faɗi makullan sirri guda 5 saura guda ta rage. Dama makullan sirrin guda 6 ne na faɗa muku, so saboda haka ko da yaushe ina faɗa muku link ɗin bidiyo yana a description. Description shine ga wanda ba su gane ba, inda aka rubuta misali ta wurin zuciya fassara Sultan 2024 yadda za ka so sai ka danna. In ka danna wannan rubutun zai gudu ma inda aka rubuta ga link ɗin bidiyo, so za ga tsawon rubutu shi za ka danna. Wannan shine link ɗin bidiyo, da ka kai shi, da ka danna shi ma zai kawai abin da zai tambaye ka makullan sirri. Yau mu je ga lamba ta ƙarshe. Lamba ta ƙarshe ita ce lambar 1. Yawa, makullan sirrin sun cika, so saboda haka mun gode ku yi subscribe, yan uwa, muna tare da ku. Wassalam.